gata na goga na janyo kai duba na fi so a komai manzo na rasulu na sanyo kai duba na fi so ya zamgata na manzo rasulu da abin duba kin san abin da yake damu na daina kuka kai duba na ɗauki komai na gungarin bisarki da mika kai duba shi yayi makaho da mai ido da kurma na duka jarabtarsa ce kullum muke ta ce bana duka ban ba na so ka daina baraya na ba fadar rayya so kowa da tashi sana'ar me yasa ke rai tunani bai so ba kwantar da hankalinki dai na sa kanki rai bai rauni so ba wani tashi kwace ne wani damfara ka rai matsari bai so ba wani tashi sata ne ba don farai na iyaye sun so ba wani na ta gadin makabarta ya samu ba da abinci rayya so ba wani na ta turun baro don a samu ba da abinci rayya so ba wani faskare ne na shaidin ya samu abinci wani na da ko ki sani wani na da ko sai ki duba na so ka daina baraya na ba fadar rayya so ba in kin tuna makarantar naki ni ki ta komai kin san gida na iyayen namu duk babu komai ki har da sha da tufafin namu ne ke ta komai ki tuna batun maganar auren ki nan za a samu ki duba ayyo babu ƙarya ki duba wajen kare kimatan mu da martaba kayi yaya ki duba ni har a raina na san kayi mun ba musaya ki duba biyu gare su iyayen tamu ya haya da sidi kai duba in na yi gurin dangi akan bara suke guduna ki duba in na yi gurin dangin uwa wasu suna guduna ki duba ayya in na yi gari al'umma har wasu suke batuna ki duba Can auren da kake dangin miji wasu ba su so duba hayya ya duba ki daina kuka kan wata zo gare ni ki zauna kai duba komai na Allah ne ki sani ke ce a gona kai duba ki kaɗai ce dangi addu'a zakiyo gurina na yarda komai na gwarar sarki mu bi na tunatu
fadar rai ya so ba.